na fara ta shekara 10 da wani abu da ta wuce. Tasila da kuma dalili da sha'awa da tsabar ra'ayinta da nake. Ta yaya aka yi ka shigo masana'antar Kannywood? Tun ma kafin na fara wakar ina sha'awar ita sana'an nan ta Kannywood, to kuma na tashi ne da ra'ayin wakar a raina, shi yasa da na zo sai na fara wakar da bata samu ta shiga ba, sai na goya mata wani abu, daga baya da ya goya min ita sai na haƙura na tsaya a kanta. Wani abu ka goya? Tsoronta kake kenan? A sosai gaskiya. Ka zama abin da Hausa ake cewa mijinta ce? Gaskiya na zama na tinkanta ce ma. Dan da na fara shirya abu kafin na kai karshen sa nake sako ta a ciki, saboda in na san za ta ji to kan ta ji ta san me na ce. Me fatan ka a cikin wannan sana'a da kake yi? Ina fatan na zama gamji a daka a bari, kuma kai matsayin duk da wani bawa yake son ya kai akan matakin da yake, to ina son na kai. Babu ranar ritaya kenan? Akwai rana, kin san in ba tsufa aka ce akwai mutuwa, to ɗaya cikin biyu in ya zo dole a bari. Waƙoƙin da kake yawanci na fim ne ko kuma har da na biki? Ina yin na biki, mafi akasari na bikin ma nake yi, sai producers su ji ta dace da fim ɗinsu sai su ce to ina son wannan waƙar, inda gyara sai a ce to cire mun gu kaza, samu na abu kaza. An kira sunan mu sai ka ji an zage mu, in mun je nema